والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا الله ملك كيد يا إنسان كهذا مو وأن مصلاتي من البركة بمصلاتي ندوس يا جهر جقاوة wannan yammaci na litinin 16 ga watan jumada al'ula a shekara ta 1443 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 20 ga watan 12 a shekara ta 2021 alisafin miladiya. Wannan shine zaman mu na 49 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarin ta da tarihin su, a cikin dauraya da muke akan mas'alar da ta shafi yanci ranin addini, wato mustashriqun. Mun gama da magana a kansu, muka shiga almajiransu waɗanda suka yi wa tasiri, wanda kuma su ɗin suna da tasiri a rayuwar musulmi, wanda har suka yi abin da suka yi na ba da gudunmuwa wajen karkatar da tunanin musulmi da manyansu da samarinsu daga tafarki madaidaici. Mun yi magana akan Taha Hussein zaman da ya gabata, kuma mun yi magana akan Ali Abdulraziq, wanda shi ne fara rubuta littafi da yake magana akan rabe addini da siyasa, cewa addini ba shi da alaka da rayuwar mutum musamman a siyasance. To yau zancen da za mu yi a kansa ne za mu ƙarasa, in Allah maɗauki kuma ya kai mu zama na gaba, ina jin za mu ɗauko wani daga cikinsu, shi ne Ahmad Amin. Duk dai daga cikin waɗannan mutane waɗanda an gani a rubuce sun faɗa da bakinsu cewa sun ɗauki tunaninsu ne daga wurin waɗannan mutane mustashriqi, da kuma mun ga tasirin hakan a cikin waɗannan rubuce-rubucen da yadda ya ba da gudunmuwa wajen abin da na ambata na karkatar da tunanin musamman samari ko kuma masu wato iko a cikin al'umma. Abin da za mu yi magana yau insha Allah dangane da Ali Abdulraziq shi ne a kan wannan littafi da ya rubuta Al-Islam wa usulul hukum. Tuhumar da waɗanda suka yi masa martani na ambata mana irinsu Muhammad Bakhitul Muti'i, Ziyauddin Ar-Rayyis, su Muhammad Tahir ibn Ashur, Muhammad Rashid Rida da Muhammad Shakir mahaifin Ahmad Shakir mashhurin nan. Yawwa, duk waɗannan manyan malamai a zamanin sun yi martani ga shi wannan littafi. To akwai tuhuma mai ƙarfi da aka yi a kan cewa asali ma wannan mutumi ba shi ya rubuta littafin nan ba, na ambata mana wannan zancen. To ba haka kawai malaman suka faɗi zancen ba, sun kafa hujja da wasu abubuwa na ga muhimmancinsu, na ce bari mu bi su mu ji. Babbar natijar da kuma ni na kwaɗaitu mu kai gare ta, in ya tabbata Ali Abdulraziq ba shi ya rubuta littafin ba, wannan ya nuna ashe mustashriqun za su iya zuwa kowanne irin nisa, ma'ana za su iya duk abin da suke da ƙarfin yi wajen sayan alƙaluma, alƙalamin masu mulki, alƙalamin 'yan jarida, alƙalamin malamai,
da kuma jan hankalin masu mulki wajen yadda za su shigar da tunaninsu yadda za a canza al'umma. Wanda dama mun faɗa dai kar ku manta, project ɗin ko mashuru'in nasu guda ɗaya ne, tunanin da kuma tsarin abinda duk za a yi ya zama cewa an yi galgala musulmi ba su da haɗin kai, sannan kuma an raba tsakanin jagorori da mabiya a haifar da tuhume-tuhume da rashin yarda da juna, sannan kuma mu'assasat shar'iyya wato religious institutions waɗanda su ne suke da iko akan bayyana manufar addini da ilmantar da shi da bashi kariya, a ga yadda za a yi corrupting ɗinsu, a shiga cikinsu, a saye wasu alƙaluma daga ciki yadda za su faɗi abin da zai taimaka wa manufofin waɗannan mutane, ko da zai haifar da saɓani da dama kuma abin da suke so kenan saɓanin ya ƙara tawagguli, ya ƙara zurfi, a rasa haɗin kai tsakanin mabiya wannan addini. Kuma duk waɗannan abubuwa an yi su a tarihin, an ci nasara a kansu. To daga cikin abin da musamman Ziyauddin Rais ya ambata da kuma maganar shi Muhammad Bakhit Al-Muti'i daga cikin manyan malamai, don shi Al-Muti'i shi ne a lokacin shi ne mufti na Misirama. To duk sun yi rubutu a kan wannan mutumi. Daga cikin abin da suka yi mulahaza suka ce, na farko akwai abubuwa dai guda biyar da suke jefa wannan tabbaci ko tuhuma mai ƙarfi a kan cewa wannan mutumi ba shi ya rubuta wannan littafi ba. Rubutawa akai aka bashi ya sa sunansa a kai. Yawwa, suka ce na farko akwai wani abu ba a saba ba a littafin, yace a shafi na 11 ya ambaci cewa wannan littafi ya rubuta shi ne a shekarar 1924. To wanda ya rubuta, wanda ya fassara littafin zuwa yaren Turkiyya ya ambata kuma yi nassi akan tarihin wato date ɗin da aka buga wannan littafi, cewa 1924 aka buga shi. Amma idan mutum ya duba shafi na 25 na littafin, shi mai littafin ya faɗa cewa ya rubuta shi ne a 1918. Yawwa, saboda a ciki kamar da na ambata mana a wancan zama, ya ambaci sunan Sultan Muhammad Al-Khamis, wanda shi kuma lokacin shugabancinsa daga 1915 zuwa 1918 ne. Wani a cikin kuma hashiya cewa an rubuta wannan a zamaninsa ne, ma'ana sai aka sauko ƙasa a wurin footnote kenan, sai aka faɗi cewa ambaton wannan khalifa Muhammadu Sadis da aka yi a nan, ai an rubuta littafin ne a zamaninsa. To idan shi mai littafi ya ce ya rubuta a 1924, a cikin littafin kuma an rubuta cewa an rubuta wannan littafi ne a 1915, to waye rubuta wancan na cikin, waye rubuta wannan kuma na muqaddima ɗin? Kaga an samu bambanci. Wannan ya nuna la'alla mai littafin asalin shi ne ya faɗi ya rubuta shi a 1918, shi kuma wannan tun da shi ake so ya fito da shi a 1924 ya sa sunansa a kai, to shi ne ya fito da shi da wannan suna ya sa wannan shekara. Duk dai wannan alamu ne da su masu binciken suke nuna cewa lallai yana nuna wannan mutumi ba shi ya rubuta wani littafi ba. Har yake cewa wa ahduhu fi sanati 1918 wa ma'ana hadha, abinda wannan yake nufi anna safha 25 safahat ma ba'daha kutibat qabla safha 11, ma'ana shafi na 25 zuwa sama an rubuta su ne kafin shafi na 11. Ko ba ku fahimci zancen ba? Yawwa, tunda abin ya yi wannan kwangaba-kwan baya kamar da Bahaushe ke cewa, ya nuna cewa wanda ya rubuta wannan dai ba shi ne ya rubuta wancan ba, ko kuma mutum ɗaya ne, to sai da ya rubuta wannan daga shafi na 25 zuwa saman, sannan kuma ya zo ya rubuta wannan shafi na 11, wanda kuma kaga a tsarin rubutu ba haka aka saba yi ba. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, suna cewa in mun ɗauki ma cewa wani mutum ne ya rubuta wannan littafi,
أن المؤلف شخص غير مسلم، وهذا يتفق مع كثير من الحقائق. وأنكما يا داشي دا بنشكي ديوة دا قسكية دا أكتبتر أكان حكا وأنن ينا ولولي ونلكتي سكتي. فإنه لا يكون مستغربا حينئذ أن هذا الشخص يهاجم الإسلام. سكتي وأنن ينا ولولي من وني أبو da mun karanta littafin zamu gani cewa wannan mutumin da yake rubuta littafin nan harin da yake wa musulunci yayi yawa, mai ƙarfi ne, ba harshe ne wanda musulmi zai wa addinin sa irin wannan wato babbar tuhuma ba. Daga jin harshen wani ne wanda gaskiya harin da yake wa musulmi daga ƙasan yake so ya tumbuke addinin musulunci gaba ɗayan sa, saboda tuhuma ta taba manzon Allah, tuhuma ta taba sahabbai, ta taba jagoranci, ta taba harkar jihadi, ta taba shugabanci da komai, duk an ruguze shi. Yawwa, wa yunkiru al-furuda, abubuwan farilla da aka sani a shar'anci duk yayi inkarin su, yace ba haka suke ba. Wa bi sifatin khassa, musamman ma kuma fardul jihadi, yayi kace-kace da maganar jihadi cewa kawai manufa ce ta tausi'ar mulki, ta yada mulki da karfafa shi da fadada masarauta, ba maganar yada addini bane. Wa yahdimu tashri' al-amali lil islam, duk wani abu practical tashri'i, shari'a da za ta nuna ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza, duk ya ruguza wannan, dan dai ya dauke cewa hukunce-hukuncen halal da haram ba su da alaka da addini. Kawai shi addini magana ce ta mutum ya imani da wani abu a gaibi na mahallici, kuma sannan yayi kokarin ya ga yadda wannan mahallicin zai so shi ta hanyar addu'a da kusantar sa. Amma zancen in ya je kasuwa haram ne kaza, in yana shugabanci haram ne kaza, wannan duk baya cikin abin da wai musulunci ya zo da shi. To kako idan bai ruguza waɗannan shari'o'in ba, abin da yake so ya cimma ba zai samu wuri ba. Wa yubiduhu anil mustama'i was siyasa, ya nesanta addini daga social life da kuma siyasa, daga political life, ma'ana ya zama dai rayuwar al'umma ta waje, ba ta cikin gida ba, ba ta masallaci ba, to ba ta da alaka da addini. A yi kokari a kaɗe wannan, kowa ya zaɓi irin tunanin da ya ga dama ya rayu a kansa, ba kada addini ya shigo masa cikin komai. Rayuwar yadda za ka yi aure ba ruwan addini, ka zaɓi yadda ka ga dama, al'ada da ka ga dama, dukai yadda zaka zauna da mata, adadin matan da zaka, duk wannan kada addini ya shigo ciki. Kun ga wannan ai social life ne. Yawa, har wannan bai bari ba sai da ya kai musu hari. To wannan mutumi kamar da suke fadi, wa hadha shakhsu wal arjahu an yakuna ingliziyan, cewa wannan mutumin Birtaniya ne wanda ya rubuta wannan, musamman kuma ayyamul harbil alamiyatil ula, a lokacin wato first world war, yakin duniya na farko, domin a lokacin ne Ingila take yakar take a matsayin ita ce take jagorancin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya da sunan khalifanci. Don haka tana da kuɗayin duk abin da yake da alaka da khalifancin nan a yaƙe shi. To a lokacin wanda ake tuhuma ya rubuta littafin na asali, shi Baturen kenan, a lokacin ya rubuta waɗancan abubuwa, daga baya shi kuma wannan aka ɗora alƙaliminsa da sunansa akai, aka ce shi ne ya rubuta. لأن بلاده بريطانيا في حرب مع تركيا، وقد أعلن الخليفة العثماني الجهاد الديني ضدها. لوكتين خليفة دولة عثمانية نوانا لوكتين يا سند ياكي أياكي بريطانيا لوكتين أي جهادي كاغوك ودع أبن للتافن دا أي ربو تاوى دا زي لوننا فكرة الجهادي ينونا ما بات دا أسلي با الديني نيكرن تد إتبا زا أي كاركو منتا. A ɗaya daga cikin zaman da muka yi a kan a baya 'yan satuttukan da suka gabata, ba mun yi magana a kan wani mutumin Faransa da ya zo ya zauna a musulunci shekara 30, har ya rubuta littafi ko da su tarihin sa shekara 30. Ku duba yadda ya ƙoƙari, sai da aka saye malamai, aka saye shugabanni na ƙasashe, har sai da aka sa hay'at gaba ɗaya na ba da fatawa a ƙasashen Larabawa, sai da suka juyo suka ba da fatawar cewa daga yau haram ne a yaƙi ƙasar Faransa.
aka rubuta duk kuma duk abin nan wuraren bada fatawa karbabbu sune suka fitar da wannan wato abin nan din fatawar duka a karkashin tasirin shi wannan mutumi da ya da'awar ya musulunta ya shiga cikin kuma malamai ya karbi dariqar tijaniya duk zikiri da shi ake da komai don haka ya ja hankalin mutane masu ba da fatawa cewa ai ku kyale waɗannan mutanen alheri suka kawo mana kaza da kaza don haka masu kokarin a yake sun nan ku yi fatawa cewa su daina kuma sai da aka kai ga haka kaga in har kudi da influence zai iya sayan waɗancan to abun mamaki ba abun mamaki bane dan a rubuta littafi a ba wani ya sama sunan sa akai kuma domin ya yaudare al'umma an fahimci wannan abu yauwa to kaga ko ashe kenan babu mamaki dan sun dauki wannan mataki wajen yakar jihadi kamar yadda ya kawo suka kawo shafi shafi da yawa da aka yi magana akan da yayi magana akan jihadi ba dole bane ba shi ma da asali gaba daya sai aka dauko wadannan wurin aka yi karfafe su sosai wannan zai nuna maka zai wahala a ce mutumin da ya karatu a Azhar yi karatu a Azhar kuma yazo ya rubuta wadannan abubuwan da sun ruguza fundamentals na addinin musulunci abu na uku suka ce sun lura kamar muti'i da bakhitul muti'i da Ziyauddin ar-Rais shi Rais din yake fadin wannan maganganu yace mun lura cewa annal mu'allifa yatahaddathu anil muslimin shi mai littafin nan Ali Abdul Razik in kana karanta littafin yadda yake referring yana magana akan musulmi وكأنه أجنبي عنهم كيف كان أوكا شيبا مسلمون بني وهم منفصلون عنه سوكما دبان سوكي دشي فيذكرهم بضمير الغائب سو ديوا سي شي ضمير غائب يكي كوا يشي سو مسلمي مسلمي سنشي كذا كاكا متم معلم أزهر ببان معلم يبذي فتوى النبا زي كما مسمى واند يكي دبارر أكربزان شانسا ina ce ai da awama zai shi ma malami ne ko ba haka ba kamar yadda zaka ga a yanzu galibi masu rubuce rubuce in suna son su tuhumu malamai ko su soke maganganun malamai su ce ai mu ma musulmi ne amma mu ba mu da wannan tsaurin ra'ayin ai kaza da kaza ai mu ma mun to amma shi gaba daya yadda yake maganar a wani gurin to in yazo kan musulmi kuma sai ya rika cewa sun ce kaza su a addinin su akwai kaza su a addinin su akwai kaza kaga dai akwai an samu matsala wajen yadda ba a gama homework din ba wajen gyara abin yadda zai bayyana ga wanda ya rubuta littafin asali aka jona wannan kuma sai ba a yi aikin sosai an goggoge waɗannan abubuwan ba duk sun fito in musulmi ne sai ce wala yaqulu mathalan ba za ka ji a cikin littafin ya ce inda na mu a wurinmu awil arab ko kuma ya ce larabawa suna cewa kaza aw na hawi zalika ba haka yake cewa ba duk zancansa yadda dai aka saba musulmi suke faɗi kaga in musulmi ne zai ce mu a wurinmu kaza ƙila ma idan mutum yana so ya yi tallan wani ra'ayi da ya saba wa na al'ummar musulmi baki ɗaya galibi mai suke yi ai tafiya suke sai su zaɓo al'aqwalu shadda ko ai kun san wannan dabarar dai idan misali wata matsala ce akwai saɓani a ciki mafi yawan malamai sun tafi zuwa ga kaza to in akwai wani ra'ayi da shi mutumin yake so sai ya je ya kama wani sai ce ai ba duk malamai suka ce kaza ba ai akwai wani malamin da ya faɗi kaza ko kaga wani ai wata dabara ce da zai buya a bayan ra'ayin wani malami kamar da zaka ga mai son a sauƙaƙa masa abu zai ta bin fatawoyi ya je gun wannan malami ya je gun wannan malami in ya ji ka ce haram ne sai koma gun wannan yana neman mai cewa halal sai ya ce ai dai malam wane ya ce kaza don haka su shi za su bi ba ne kaga wannan ba dalili yake nema ba mai son gaskiya dalili zai bi sai ce me ya karfafi ra'ayin malam wane me ya karfafi ra'ayin su malam wane in akwai dalili sai a bi shi dan dalilin ba dan shine malam wane ba to sau da yawa haka yakan faɗi waɗannan al'amura misali ga maganarsa yana cewa wannan maganar Ali Abdul Razik ne da kansa yake cewa wal khilafatu fi lisanil muslimin shi khalifanci din nan fa a harshen musulmi yace fal khalifatu indahum a wurin su khalifa shine kaza haka zai ce wad dinu indal muslimin addini a wurin musulmi
ko kuma yace lakinnahum su musulmin nan ahmalu sun yi watsi da wa qad farraqu sun bambance tsakanin kaza da kaza inna lil muslimina fi dhalika madhhabaini musulmi suna da ra'ayi biyu ko madhhaba biyu a wannan duk wannan haka yake fadi ko kuma yace maka madhhabun fashin bainal muslimin wannan wata madhhaba ce da ta yadu a tsakanin musulmi ko ra'ayi da ya yadu tsakanin musulmi ko yace falasna na'rifu lahum mu'allafan ko mu'allifan ba mu san suna da wani marubuci da ya rubuta a wannan gumba ba mu san su suwa musulmi to kaga wannan shine language din sa ko kuma can ka ji wani wuri ya ce ulaikal muslimin wadancan musulmin kaga wannan dai kaga duk akwai mamaki a ce musulmin da yake musulmi ne shi ma kuma malami alƙalin kotun shari'ar musulunci kuma har yanzu a ce ya faɗi wannan kaji yana cewa la na'rifu fi madhahibil muslimina ma yushakiluhu da makamancin waɗannan irin abubuwa duk a cikin littafin kana karantawa abinda zaka samu kenan shi yasa malamin suka ce anya wannan mutumin shine ko ya rubuta littafin nan wannan na uku kenan abu na hudu suka ce ajibun an yadhkura al-sheikh Abdul Razik law kana huwa al-mu'allif inda shine mai rubuta wannan littafin yace abun mamaki ne sosai ya fadi wani abu ya fadi annabi Isa wa Qaisar da sarkin Rumawa shine Qaisar ya fade su marrataini sau biyu wa yukarriru hadhihi aljumla kuma yanana ta allati sammaha alkalimatu albaligha wadda har ya kira ta kalma ce da ta kai matuƙa wajen fasaha da balaga wannan abin da ake cewa da li qaisara ma li qaisara wa ma lillahi lillahi ba akwai an fasara ta zuwa turanci ba ko yawa me ake ce mata live for caesar what is for caesar ko and live for god what is for god wani abu dai kamar haka ina jin ko akwai wani abu da suke fadi yawa ina yawa give to caesar what belongs to caesar and give to god what belongs to god to haka zancen yake to shi duk ya faɗi wannan a cikin littafin sa yace wa laqad kana isa ibn maryam alayhi salam rasul ad-da'wati al-masihiyya wa za'iku rasul ad-da'wati al-masihiyya wa za'im al-masihiyyin wa kana ma'a hadha yad'u ila al-iz'an ila qaisara wa yu'minu bi sultanihi wani abu yake so ya kawo sai yace ai ga annabi isa shine manzan da'awar kristanci kamar da ya kira ta kuma shine jagoran addinin kristanci tare da haka yana kiran mutanansa su yi da'a ga sarautar rumawa wannan ya nuna maka cewa ashe kenan addinin kristanci shi ma bai zo da dokar siyasa ba yadda idan ka tashi addini to kenan ka je gun annabi Isa in kuma harkar mulki ne ka je gun Caesar an fahimta ashe kenan wannan maganar cewa a raba addini da siyasa da daddan abu ne tun zamanin annabi Isa an gane manufarsa yawa to duk sai yake kawo ne yace wa huwa alladhi arsala baina atba'ihi tilkal kalimatu albaligha a'tu ma li qaisara wa ma lillahi lillahi yana nata to shine malam Ziyauddin ar-Rayis bayan ya nakalto wannan sai yake cewa fa hal Sheikh Abdul Razik yanzu shi Sheikh Abdul Razik malamin Azhar alƙalin kotun shari'a kana yata'allamu fil Azhar ash-Sharif Isa wa Qaisara wa Matta an karantar da shi maganar Jesus da maganar Qaisar wato Caesar da kuma maganar Matta shine Matthew duk ya kawo waɗannan abubuwan fa duk a ciki mu da yace ma'ana abin da suke nufi mu dai a Azhar ba ma koyar da irin wannan ballantana a ce a gume ya dauke shi yawa wa hal shaykhu yuridu min al muslimin an yaqtadu bil masihiyyin kun ga zancen ya fito shin abin da yake so shine musulmi su koyi da kristoci akan aje harkar addini ta tsaya iya coci da waƙe waƙe da sauransu amma harkar siyasa ko ma me yazo a yi shi kusa ai yadda dai addinin Kirista
tunda rumawa ma ba wai yanzu ba ba kuma a wannan shekarun yanzu ba tintintini tunda rumawa suka karbi addinin kristanci ya zama state religion ya zama shine official state religion to su suka gurbata shi gaba daya da mulki aka gurbata shi a hankali kuma ya zama har zuwa lokacin da aka yi industrial revolution da lokacin da turawa suka yi watsi da coci suka ce ai coci ya saba wa science abubuwan da bible yazo da shi bai dace da science na zamanin yanzu ba science ya koyar da kaza amma an ka karanta bible sai kaga ya saba wa abinda science yazo da shi sai suka ce kai gaskiya ba zai yiwu in dai sciences din nan gaskiya ne gashi kuma ana ci gaba ta hanyar sa to lalle bible ba gaskiya bane wannan da suka samu wannan yakinin suka yi watsi da harkar addini suka ce ba za mu ci gaba ba a duniya mu yi kere-kere sai idan mun watsar da wannan addini mun fita daga coci wannan shi raunar da addinin kirista ya kuma zama cewa ba shi da karfi akan masu mulki da yadda za a jagoranci al'umma a siyasance to waɗannan mustashriquna da dalibansu kullun kokarin da suke shine musulmi ma a mai da su haka musulunci ko kaga ba haka ba iri ɗaya yake da addinin kirista ba yawwa littafin sa yana nan da aka saukar wa manzon sallallahu alaihi wasallama har yau yana nan gare da shi ba a cakuɗa shi ba kuma sannan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karantarwarsa da ayyukansa har yanzu suna nan hayya a hannun mutane da ransu don haka raba musulmi da waɗannan shine babbar cin nasarar da waɗannan mutane za su yi a raba ka da Qur'ani a raba ka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to shine nan yake ambatawa cewa ko abin da yake so shine musulmi ma su yi imani da wannan abun su yi watsi da addinin musulunci su yi riko da siyasosi da suka zo na kowane irin zamani a zamanin yanzu ne ake amfani da waɗannan siyasosin ko yanzu a da ai ko ina sarauta ake ta mulki ta mulukiya ko ba haka ba daga bayan aka zo aka sa waɗannan abubuwan yanzu ake yanzu yayin zamanin yin demokradiyya ne tunda ƙasashe manya duk sun karbi cewa haka za a yi ita kuma ga yadda tsarin ta yake don haka ko da akwai inda akwai masu sarautar to sai ya zama cewa ba su ne suke yin shugabanci da tafi da rayuwar al'umma ba wannan duka kuma yana cikin tsare-tsaren waɗannan mutanen a raba mutane da abinda suka tashi a kansa na abinda suke girmamawa musamman kuma idan dai musulmi ne abu na biyar malami yake cewa halil muslimu alladhi yuhibbu dinahu yanzu musulmin da yake son addininsa wa ummatahu da al'ummarsa ya ta'atafu ma'al murtaddi shi zaka ga yana tausayawa waɗanda suka yi ridda wanda suka yi ridda alladhina kharaju ala al-islami wa shannu al-harba ala al-muslimi waɗanda suka bar addinin musulunci kuma suke yakar musulunci sai kaga yana tare da su yana sympathizing tare da su shine ya ta'atafu da su yake ba ma wannan ba fayudafi anhu yana kare su shi yasa a idan kaga ya tuhumu sayyidina abubakar da kashe mutane yana kare mutane cewa dan me tunda mutane sun bar wannan addini ba sa so to a bar su mana dan me abubakar zai je ya yake su magana ce kawai ta danniya da mulki da matsawa mutane da kuma wato tsare musu abin nan yancin su na zabar addinin da za su yi irin wannan mu kuma ta ba a cikin darussan mu na minhaj sunna malam ibnu taymiya ya taba throwing wannan irin challenge din ga shi'a yace yana mamaki in shi'a musulunci suke so su yada yaya za a yi su zo yanzu suna sukan abubakar ya yaki murtaddai shi'a ma sun yi wannan suka sun ce sayyidina abubakar dan me zai yaki wanda suka yi ridda ai kun san kissar dai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu an samu waɗanda suka yi imani da musalimatul kazzab suka bi shi a matsayin shi ma annabi ne kuma suka kiba da zakka sayyidina abubakar ya daura damara duk sahabbai suka goyi bayan sa aka je aka yake su to har zuwa yau shi'a suna sukan abubakar akan wai ya kashe musulmi wai waɗancan musulmi ne amma ga sahabban da su ne musulmin su kuma an ce sun yi ridda su kuma waɗancan ana sukan abubakar ya yake su
to haka sai ga wannan mutumin shi ma yana wannan zancen yana so kan sayyidina abubakar dan me zai yaki waɗannan shine ce fi nafsil waqti alladhi yahmilu fihi ala abi bakr as-siddiq wa yaqulu inna muharabatahu lil murtaddin yana cewa wai ya kar da yawa masu ridda lam takun harban min ajli ad-din haka shi wannan ali abdul razik din ya fada cewa yakin da sayyidina abubakar yayi lam yakun ko lam takun ay harban min ajli ad-din ba yaki ne da aka yi shi don addini ba lakin niza'an fi mulukiyyati malikin kawai magana ce ta rigima ce ta sarauta ne ta kokarin yadda za a bude da kingdom dalilin da yasa abubakar yake nan Allahu akbar kaga akwai shari'a tsakanin waɗannan mutane ko mai irin wannan tunani da irin su sayyidina abubakar sayyidina abubakar din da ya shugabanci al'umma iya shekara biyu da ya zo mutuwa kullum ina nanata wannan zance in muka zo da ya zo mutuwa saboda zamansa khalifa akwai alfadari na gwamnati a gidansa akwai bawa shi ma da aka bashi dan yayi masa hidima a matsayinsa na khalifa akwai dan wani gado da yake shimfida ya kwanta da mutuwa ta zo masa sai ya ce a dauki waɗannan kayan a kai wa sayyidina Umar yace wannan na gwamnati ne dan haka Umar ya ajiye shi ko wanda zai zama khalifa bayansa wanda kuma dama shi Abubakar shi ya zabi sayyidina Umar yace ya zama a cigaba da amfani da shi shi kan wannan ba zai dauka ba har Abdurrahman ibn Auf yake cewa haba sayyidina Umar yaya za a yi wannan ba za ka bar wa sayyidina Abubakar dan wannan abun ba da alfadari da bawa da dan gado shine Umar yake cewa ai Abubakar ya fi ni sanin me yake yi tunda kaga ya aiko da su to ku bar su ya fi so ya hadu da ubangijinsa haka to yanzu masu irin wannan su zaka tuhuma da cewa misali sun dauki wani abu na bude da masarauta sun yaki mutane su zubda jini kawai da sauransu kaga idan dai musulmi ne zai wahala ya dauko irin wannan ra'ayin ya rubuta a littafinsa shi yasa dama suka ce zatan su mai karfi to wani ne ya rubuta littafin shi kuma aka bashi ya dora sunansa akai yake tallan sa Allah ya kyauta sannan yace wali annahum rafadu an yanzumu li wahdati abi bakr wai su waɗannan mutane da suka yi ridda dalilin ya karsu saboda sun ki yadda da hadin kan sayyidina abubakar ya hada mulkin sa domin lamari yana nema ya wargaje masa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya dan tallafo mutane a tsaya masa saboda mulkin sa ya dan kama kasa ya miƙe shi yasa yayi wannan yakin ba saboda addini ba to shine sai yake cewa malami yake cewa nan wama wahidatu abubakar to wannan hadin kai ne abubakar yake nema ai ba wahidatu abubakar bane wai ma'ana ba magana ce ta mulkin sa ya zauna ba alaysat wahidatul muslimi wahidatu abi bakr alaysat wahidatul muslimi hadin kan abubakar ba hadin kan muslimi bane don haka abin da yayi dan musulmi su hada kai ne a dawo yadda ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma haka zaka je yana cewa hukumatu abi bakr haka yake cewa gamman din abubakar to idan gamman din abubakar ce to ashe kenan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai koyi da su ba waɗannan in dai ya yarda da cewa mai koyi da su Abubakar da Umar to kuma hukumatu Abubakar ashe kenan abun koyi ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan yana cikin dai abin da malamai suka mayar masa martani akan wannan yace wai takallamu an Abubakar hakaza bi ghairi ihtiramin haka yake magana yana ambatar Abubakar ba tare da girma ba ba tare da girmamawa ba aw tabjili ka annahu rajulun adi kai ka ce wani ordinary mutum ne yake magana a kansa hal hadha uslubul muslim shine malan rayi suke cewa yanzu wannan maganar musulmi ne irin salon rubutu da musulmi ya kamata yake nan fadlan an sheikh ballantana a ce sheikh daga ina daga azhar kuma alkalin ina ba magistrate court ba alkalin shari'a court babban alkali kuma ma irin na wancan zamani
na 1920s na wato zamanin da musuluncin dai ko da an raunana shi ta wani wuri a ilmancen dai da guntun karfinsa a wancan lokaci musamman a Azhar din. Haka nan kuma za ka same shi wajen magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su ne mafificen waɗanda suka kare wannan addini waje da jihadin da suka yi. To lalle ko babu mai faɗin wannan irin magana in ba wanda yake ba musulmi ba. Yawa mutumin da yake ba daga addinin musulunci yake ba shi ne mutumin da zai ƙoƙarin wannan ya kare wato waɗanda ba musulmi ba. A ƙarshe wani abun mamaki da malaman suka ambata da zai nuna maka lalle Ali Abdulraziq ba shi ya rubuta littafin nan ba. Me suka ce Ali Abdulraziq lam yu'raf ba a san shi annahu kana katiban cewa marubuci ne dama tamarrasa fil kitabati wanda ya kware ya goge a wajen rubutu wa marrana ala ta'alifi wanda ya is well trained akan rubutu ba haka yake ba. Yaktubu bi hadha al uslub yana rubutu da irin wannan uslubin wa yata'ammadu at-ta'na fil islam kuma da gangan yana sukan addinin musulunci wa tarihihi wa uzama'i rijalihi yana sukan tarihin musulunci da manya-manyan mazajen musulunci. Lam yu'raf lahu kitabun ba a san shi da ya rubuta wani littafi au maqalatun ko wasu journals ko amce yayi wasu articles a wani journal shine maqala a ce ba a san shi da ya rubuta wani littafi ko yana da maqala a wani journal ko a jarida ba qabla hadhal kitabi kafin wannan littafi ba a san shi a matsayin marubuci ba. Yayi karatu a Azhar kawai alkali ne amma ba a san shi da rubuce-rubuce ba. Yawwa sannan da irin wannan uslubin ba a gan shi yayi rubutu dallantana da irin wannan uslubin ba fi hadhal mawdu kuma irin wannan lamari na siyasa dallantana a ce ai ƙwararren masanin political science ne shi yasa har ya samu damar ya iya hangowa cewa babu tsarin siyasa a musulunci ba a san shi da wannan rubutun ba. Kuma ko tun daga wancan zamani dai har zuwa yanzu babbar alamar ilimi ita ce me rubuce-rubuce a ga mutum me ya intaji ƙwaƙwalwarsa idan mutum ya bar ilimi a ƙwaƙwalwarsa bai committing ɗinsa zuwa writing ba bai rubuta ba bai ilmantar an ji yadda yake magana ba ai ba za a san cewa shi malami ba ne. Yawwa to bal kullu ma kataba qabla dhalika abinda ya rubuta kafin wannan rubutunsa duk a lugar larabci ne da kuma balaga bai taɓa rubutu a fannin siyasa ba shi ake nufi kafin wannan littafin bai rubuta komai a fannin siyasa da ilimin abubuwan social abubuwa da kuma political matsaloli ba amma ya yi rubutu dai a lugar larabci ya yi rubutu kuma a ilmul bayan shi ne ɓangaren wato balaga. Wa hadha kullu intajihi fi 14 aman ba'da takharrujihi min al-azhar wannan shine iya abin da ya rubuta bayan shekararsa 14 da gama jami'ar Azhar bai rubuta komai ba sai waɗannan abubuwan da suka shafi lugar larabci sai kuma ya zo kawai sai aka ji shi da wannan littafi. Sannan kuma ni babban wanda ma ya fi jan hankali na shi ne malam Rayis yake cewa thumma ba'da an zahara hadhal kitab sannan bayan wannan littafin ya bayyana dhalla 40 aman sai da ya shekara 40 fa littafin yana nan shi wannan al-islam wa usulul hukum din bayan ya rubuta shi sai da ya rayu shekara 40 bayan sa kun ga ba littafi ne da za a ce a ƙarshen rayuwarsa ya rubuta shi ba a farko ya rubuta kuma aka raddige shi da raddi a jarida an yi a rubuce-rubuce an yi Azhar sun kira shi an zaunar da shi zan zo in karanto mana hukunce-hukuncen da Azhar suka yi masa me aka faɗa lokacin ina nufin ran da aka kira shi gaban hukuncin da aka yi masa za mu karanto yanzu insha Allah. Amma duk da haka bai zauna ya rubuta raddi ba lam yaktub kitaban akhar har shekara 40 dan Allah wanda aka yi wa raddi akan littafinsa da ya rubuta inda ya yadda da wani littafi ai ya kamata shi ma a ga
ya mai da martani ya ce da kuka ce kaza ku ne ba ku fahimce ni ba to haka ya bar littafin iya abin da yake nan bai ce kun ba banda wani littafi guda ɗaya da ya rubuta akan ijma'i daga baya shi ma yana nan turawan duk sun rubuta akan sa suna ta yaba masa ya rubuta kaza kuma ya rubuta ya rubuto akan ijma'i ana ta tallan kai ka dauka wani mujahidi ne wani babban malami ne ya rubuta wani abu babu mutanen da suka tallata shi irin su turawan musamman Burtaniya sun yada cewa ai wani mutum ne munfate wani mai budaddiyar kwakwalwa ba a samu da ina ma za a samu a malaman musulunci haka suke da budewa su karbi ar-ra'ayul akhar dama haka ake cewa su girmama the other opinion duk masu tallan irin waɗannan abubuwan haka zaka samu zaka irin su gidan jazira ba taken su kenan ba ar-ra'ayu war-ra'ayul akhar duk abin da kake ji da shi za a nuna maka kishiyar sa kuma sabanin sa kad dai a tafi akan ra'ayi daya su ma dama abin da suke tallake nan Allah kyauta wataran ma zo kansu insha Allah mu kyale su yanzu yace thumma ba'da an zahara hadha al-kitab dhalla 40 aman lam yaktub kitaban akhar wa fi nafsi mawdu'ihi a dai wannan topic din ya rubuta aw mithlihi ko makamancin sa wa lam yuhawil ko kokari bai yi ba hatta an yudafi'a an nafsihi ya kare kansa kamar da na ambata wa yuriddu ala khusumihi bi kitabin akhar ya raddi ga malaman da suka yi masa raddi a wani littafin daban wa kullu ma antajahu fil 40 aman kutayyibun akhar anil ijma'i wa ba'dhi maqalati ayya abin da ya rubuta a shekara 40 din nan bayan wannan littafin shine littafin ijma'i dan karamin littafi ne yana nan shi ma nayi downloading din sa yana nan PDF ba wani zulfi ne da shi ba kuma ba komai banda sukan ijma'in shi ma da komai babu dai wani abu da ya tafi tare da sauran malaman musulunci amma sai kaga ana ta koda shi an sa yan jarida suka yi tattallan sa irin dai yadda zaka ga a zamanin yanzu daga mutun ya fito yana wani abu na sukan malamai zaka ga jaridu da gidajen talabijin suna ta yada shi ana tattallan ai ga wani ƙwararren malami ku tuna kasashen Larabawa na san lokutan da aka yi wasu irin malamai da yan jarida suka yi ta yada su irin su wani ana ce masa Amr Khalid irin yadda za ku ga yanzu ana ta yada irin su Mufti Menk ba wanda za ka ga wani bai yadda da wani malami ba ma in ba shi ba zai ce ai wallahi fatawoyin sa masha Allah shi ba zai taba yi maka magana akan aqidar wani ba ta da kyau ba haka suke irin waɗannan waɗanda ake ta'ado da su din to dukkan su zaka gani ba fa su kan wani abu zaka ji ana yi abin nan ko ina magana ne hari akan wani ba magana wani nake ba amma so nake ku waye yawa wanda yan jarida suke talla to dama akwai wasu abubuwa kamar shi Mufti Menk ya taba magana akan LGBTQ ƙungiyoyin nan na lesbians da waye da waye mun taba magana akan su ko sai da aka sa shi yazo yayi taraju ya rubuta musu ya su yafe shi da Allah kuskure saboda an hana shi visa shiga wata ƙasa za a ce ai an samu ka taba ba da fatawa cewa luwadi ba kyau to in kungiyar luwadi sun kai ƙara a hana shi visa sai dai ba da hakuri to irin waɗannan in dai mutum zai irin bar ya compromising al'amuran aqida to za ka gansu yan jarida ana tallan su sosai kuma mutane suna burge mutane sosai a cikin abubuwansu Allah ya kyauta wannan dai ba so nake magana a kansa kawai hakan ba amma zance ne yazo kuma yana da kyau samari su rika kula yawa ilimi daban kai kuma abika a kan son zuciyarka daban mutane a zamanin yanzu suna so komai a ce ba kyau da masu halatta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a ce waƙa abu ne mai kyau kaza da kaza menene da irin waɗannan duk zaka ga ana ta tallan fatawoyinsu daga mutum ya ce abu kaza ba kyau sai a ce wallahi ku yan tsananin nan ku kuna da wani myopic way of looking at things ko ba haka ake cewa kun cika tsanani komai sai a ce haram kun damu mutane to dai ku kula dai a ina za ku ɗau ilimi
waye kuma malamin da za ku dauki addinin ku da za ku hadu da ubangiji da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta mana to mu kyale wannan gefen don haka gurgudan wannan malaman suka kusan yakinin cewa Margoliouth shine ya rubuta littafin wani daga cikin mustashriqun na Britania British Orientalist ne Margoliouth shine ya rubuta wannan littafi kuma a wannan shekarun da ya ambata 1918 kawai aka bo aka fassara shi zuwa turanci kuma sannan aka dauki sunan Ali Abdul Razik aka sa a kai shi kuma ya gum wasu mutane sun tattauna ko in ce masu binciken akan wai shin ya tuba kafin rasuwarsa ko bai tuba ba zance mafi inganci shine bai rubuta wani abu ko bai faɗi wani abu da ya tuba ba akan wannan amma a 1966 da ya rasu yan gidajen jarida da kuma gidajen printing presses da yawa sun zo su nemi izinin a sake buga wannan littafin ya declining yace a'a kar a sake bugawa to la'alla tsorata yayi ya kusa koma zuwa ga ubangiji ya tuba tsakaninsa da Allah mu dai bamu sani ba amma abin da ke cikin littafin dai lalle barna ce ga addinin musulunci kuma shine littafi na farko da aka rubuta a cikin musulmi daga wanda yake dangana kansa ga musulunci ba kawai wanda yake dangana kansa ga musulunci ba wanda yake zaka ce masa malami sheikh na Azhar kuma alƙalin kotun musulunci wanda ya rubuta littafin da ya karrara ya tabbatar da almaniyanci secularism a tsakanin musulmi wannan shine binciken shi yasa iya kansa zamu tsaya in mun zo magana akan secularism nan gaba la Allah a cikin manyan masu yada ta kila sunansa ya sake shigowa kawai an bato ba tare da sai mun tsaya akan sa ba insha Allah to zan karanto mana hukuncin da Azhar suka yi masa da tuhuma-tuhuman ban sani ba ko lokacin zai isa tuhuma-tuhuma guda bakwai suka tuhume shi da su na farko suka ce anna sheikh ali ja'ala shari'atul islamiyyata shari'atan ruhiyatan mahdatan cewa sheikh ali ya sanya shari'ar musulunci ta zama spiritual shari'a ce kawai ma'ana ta shafi iya ruhi gyaran zuciya ne kawai da sauransu amma abin da ya shafi halal da haram public life da kuma harkar siyasa babu la alaqata laha bil hukmi wattanfizi fi umuri dunya ba ta da alaka da hukunci da kuma zartarwa a cikin rayuwar mutane to sai kai mamaki yadda alƙalin kotu zai faɗi wannan a kotun me yake yi ne shari'ar yake kuma daga wani littafin musamman littafin mazhabar shafi'iyya da malikiyya musamman a Egypt su ne manyan mazhabobi da suka yadu a wancan lokaci kuma daga ina aka samu su daga shari'ar musulunci to za a ce musulunci shi ya rubuta littafin kuma da zai ce musulunci ba shi da alaka da hukunci da tanfizi tanfizi shine execution ma'ana a sa doka kuma a zartar da doka ma'ana ba zancen doka ba zancen zartar da doka a musulunci ba shi da alaka to shine malamin suka ce wa qad raddatil hay'atu ala hadha az-za'm al-batil su hay'atu kibarul ulama na Azhar a wancan lokaci sun mai da martani akan wannan abun suka ce addini na musulunci an addin al-islami huwa ijma'ul muslimin ala ma ja'a bihi an-nabi musulunci ma'anarsa shine musulmi sun hadu akan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya aqida ya zo da ita ba ya zo da me ya zo da aqida ya zo da hukunci nassin qur'ani gashi nan ya ce ai kaza ga wanda yake kaza wannan menene ba hukunci bane to kaga in ka ce babu wannan hukuncin to ka soke duk abin da ma yazo a cikin alqur'anin da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min aqaida wa ibadatin wa mu'amalatin li islahi umuri ad-dini wad-dunya ai ad-dunya wal-akhirah dan gyaran wato akwai abubuwan aqida a ciki akwai ibada akwai mu'amaloli domin gyaran rayuwar mutane ta bangaren duniyar su da kuma lahirar su wa anna kitab Allah ta'ala wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam kilahuma mustamilun ala ahkamin kathira fi umuri ad-dunya wa ahkamin
كثيرة في أمور الآخرة دا هكا با إيا زنشان لا إيرا بني مسلنشي يزو دي شي يزو دا زنشان دونيا يزو أبو بوان دا زا أفادا با ألا ما دوكي ياتي مي دا آغا ألا دا منزان ألا سيكو ميشي ميو وأولي الأمر توسوا أولي الأمر إن بابو قمنتي نذا أسامو أولي الأمر توشي أقول سا دوك ونن زنشان دوك بابو منتي أكو طيب to akan sa zamu ba zamu sake dawowa mu ambaci wannan ba amma tuhuma ta biyu suka ce wa min haythu innahu za'ama anna ad-dina la yamna'u min anna jihad an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana fi sabilil mulki wai ad-dini baya hana mu yi wannan fassarar mu ce jihadin manzon Allah din ma shi ma da duk jihadi ne na mulki kawai ba na ad-dini ba manzon Allah ba abubakar ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan ya taba akan wannan shi ma suka mai da martani akan wannan abu na uku suka ce wa min haythu innahu za'ama shi yasa nace da ma wadannan zan fade su ne kai ba sai an mai da raddi ba dan daga jin su ba wata shubuha ce da take rikice maka da kake bukata a kawo ma dalili akai ma yawa barna ce kai wa min haythu innahu za'ama anna nizam al-hukm fi ahd an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana mawdi'a ghumudin wa ibham wai harkar shugabanci da jagoranci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne vague haka it's not clear ba a bayyane yake sosai ba shine gumudi ba bai fito kurukuru cewa shi shugaba bane eh kawai dai annabi ne ya gyara zuciyar mutane amma maganar jagoranci da siyasa da shugabanci why is not clear abu nan hudu azhar mal wannan fa maganar malaman azhar ne ran da aka zaunar da shi a gaban su suka karanta masa wadannan kuma bai kare kansa ba akai hukunci akai masa aka kore shi daga azhar kuma sannan aka cire shi daga alƙalanci to waɗannan su ne abin da aka karanta masa a ranar da aka yi abin nan me ake cewa ranar da aka yi masa titsiyen da aka yi masa yawa sannan suka ce wa min haythu innahu za'ama anna muhimmatan nabi ya kuma riya cewa shi Ali Abdul Razik cewa wai aikin manzo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikin sa kawai shine balagha lishari'ati mujarradan anil hukmi wat tanfidh kawai yazo ya isar ne shikenan amma ba hukunci ba zartarwa ba kaga wannan ƙarya ce kurukurunta abu na biyar suka ce innahu ankara ijma'a sahabati ala wujubi nasbi al-imam shi ma yayi inkarin cewa sahabbai sun yi ijma'i akan wajibcin a sa shugaba wajibcin a sa shugaba wannan ijma'i ne na sahabbai sun hadu akan cewa wajibi in shugaba ya mutu kafin ma a kai shi abin ne sai an sa wani shugaba wanda shine zai masa sallah duk an yi waɗannan abu na shida suka ambaci wa min haythu innahu ankara anna al-qada'a wazifatun shar'iyya ya kore cewa alƙalanci ba wani aiki bane na shari'a eh ba aiki bane na shari'a kawai civil abu ne mutane sun yi rikici kowa ma zai iya zuwa ya raba don haka ba ruwansa da addini kar a kawo wani zancen alƙalanci na addini abu na bakwai wa min haythu innahu زعم أن حكومة أبي بكر والخلفاء الراشدين من بعده رضي الله عنهم كانت لا دينية شوى حكومة أبو بكر دا سورا خليفو في دكا ويسي كلا حكومو ميني با ونزن چن الديني دا سكا دولا أكي تو أزهر سكا كرن تو وطن كما أكي مسا حكومشي أكن وطن أبوه دا نأمبتا أكا كوليش دا أزهر أكا كما تليش دا الكالنشن سا to amma tsuguna bata kare ba wannan duka a 1925 da wadanda abin da ya biyo bayan akai wadannan abubuwa can wani lokaci a 1947 sai wani abu ya faru kawai sai ga malaman azhar su din dai ko in ce wasu kadan daga cikin su suka zo suka rubuta takarda an yada ta a jaridatul ahram ta February 1947 cewa malaman azhar sun tafi wurin sarki fuad lokacin shugaban misr sunansa sarki fuad king fuad suna neman afuwa ga ali abdul razik cewa a yafe masa wancan laifi aka buga wannan abu a jarida sai ko wani abun mamaki ya faru suka zo suka ce wai ai biki suke
na akwai yayansa Mustafa Abdul Razik ya rasu to shekarar mutuwarsa ce ta zagayo wai za a karrama shi a girmama shi to girmamawar ita ce a nemi sarki ya yafe wa kaninsa Ali Abdul Razik zancen haka aka bayyana a jarida masu bincike daga baya suka ce a'a ba haka bane sarkin ne ashe tintini shi sarki Fuad dama can yana karkata zuwa ga fati din yan gidan su Ali Abdul Razik wanda yake fatin su kuma dama tana da alaka da Ingila wanda dama suna cikin wadanda ba shi yasa da aka zo masa cewa yayi khalifa yace shi ba zai iya khalifancin duk musulmi ba Misr ma ta ishe shi suka ce dama yana cikin wadanda ba sa san shi kansa harkar khalifanci ashe so yake sanya shi minister education ilaiko bayan wannan abun a February 26, 1947 sai ga doka ta fito 3 ga watan March daga fadar sarki cewa an bashi minister education shi dai wannan mai wannan rubutu to Allah ya sauke to iya nan zamu tsaya sauran analysis din kwai Allah ya kyauta وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك نايكوس كولي وبا نايدوكيشن بكي نأوقاف وزير الأوقاف نوقفي منستن وقفي منستن وقفي إيدوكيشن نشيكو إيه توس سبل دبكني بارك الله فيكم